Ki a so ki ɗaya na baiwa shi ke rike idan ba ki ba rayuwa ba zan yi ba. Ya kama zuciya ya kai na kwanta na rasu yadda za na yi. Kalmar so akwai wuya kun gane ga ki gashi ya ɗange na laulayi. Ko na shirya zan faɗa in mun haɗe da na ganki da sauya ra'ayi. Kuma auren ki zanayi ke kin sani idan ba ki ba rayuwa ba zan yi ba. Duk tsananin duhun dare da ruwan sama ba zai hana in zana ganki ba. Duk kyawun adon mace ta haɗa da gwala ba za ta yi in kin yi naki ba. Burina a zuciya in kin aminta kan so zan daina fargaba. Ko zan samu ci gaba ya zamo da ke ni kai ke gidan so na ajiye ba zan ki ba. Soyayya nake bara kuma gani ga gidan samu na ki tambaya. Ko da za na tambaya kan so ta je ni na san zan daina magiya. Na yi riko da ke a so in kin aminta ba wani zance na kishiya. Dandan na a duniya Allahira ba zan so a raba mani da ke ba zinariya. So na kin gana ki ne in ban da ke fa ba wadda na sa a zuciya. Dama nasara a so a duniya ka so a so ka baka shan wuya. Ni ga wadda ne na so ita ma haka a juna mun kasa tambaya. Sirrin so a zuciya ni naki ne kira ni da mai son ki ko ina nan duniya. Soya bijini da jijiya duk naki ne ki amsa in wanke damuwa. In nai nasara a san ki fili da baɗiri ne san ban da damuwa. Har yau ba ni mantuwa ranar da kyankace na zanne ki ɗan uwa. Ba sauran kishin ruwa in gane ga kirai na zan sa a inuwa nan duniya. Duk uzurin da ke gabana in gane ga ki sai na ji na bar shi tintini. A gida ko a dandali an ɓata rai da na ganki na samu magani. Soyayya ga mun jini ita ta haɗa mu ne gani fagarkiya da ni. Ko ta ina ki je da ni naki ne akan so ba za na barke ba mu ta raba.
gurin matafiya. Batun tsoro na gurin su masoya, haƙuri da zamun marayya. Haƙuri za ku jaddada kun ji masoya, fagen su da gwagwarmaya. Ku je don ku tambaya labarin da mai jinin a fannin soyayya.